Suwane ne kuma ƴan izala? Mecece izala? Waɗanne siffofi ne ake gane ƴan izala da su? Ita kalmar izala kalma ce ainihin wato ta Larabci, wanda duk ya karanta harshen Larabci ya san ina ne ta samo asali, amma menene take nufi a jimillar duk inda ka ganta a Larabci? Gusarwa. Dan haka za ga a cikin fiqhu za ka ji sun ce babu izalatin najasati, babun gusar da najasa. To abin da ya faru, wani gwarzon malami ne kuma hafsan soja mai suna a Sheikh Ismaila Idris, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, bayan ya karanta addinin musulunci, gashi dan boko, gashi hafsan sojoji, ya zauna ya yi nazari, ya shiga ya fita dangane da tarihin yadda addini yake a kasar, sai ga cewa ba daidai bane. Yana da kakin sojan shi ya fara wa'azi, yana bayyana cewa abubuwa kaza da ake ba daidai bane, kaza da ake shi ya kamata, kaza da ake akwai gyara a ciki. Sai ainihin aka fara zargin cewa yana son ya kawo rudani. Idan kai dan bana bakwai ne an yi waɗannan tattaunawar baka nan 1977/78 har zuwa 79, kaje Center for Islamic Legal Studies a cikin librarian su akwai jaridun gaskiya ta Kwabo. A lokacin su suka yi tarwaito waɗannan duk tattaunawa da karar Sama'il Idris da aka rinka kaiwa zuwa ga shugaban sojoji na wannan nahiya, da dauko maganganun shi ana kaiwa Abubakar Gumi, ana cewa ga wani yaron mu na soja yana maganganu waɗanda muna ganin akwai ta da hankali a ciki. A wannan lokaci da al'amari ya al'amari har sai suka fara gaya mishi cewa yana da kakin soja, ba dole ya faɗi abin da yake so ba, in ba ga tsoro ba ya cire kakin sojan mana, ya sanya farin kaya ya shigo cikin su ya ga zai iya faɗi. A wannan makon ya rubuta takardar ritaya, ya ritaya, ya bayyana a matsayin farin kaya, ya ci gaba da wa'azin kuma babu abin da ya same shi. To a wannan lokaci sai gwamnati ta rinka kama shi, ana cewa yana yin wa'azi ba shi da kungiya. Mecece sunan kungiyar shi? Ina rijistar shi? Suwane ne suke tare da shi? Shine sai yayi shawarar to bari ya kafa kungiya ya sa mata Jama'atu Izalatil Bid'a, al'ummar da ke gusar da bid'a. Sai ya tafi neman tabarruki wurin sarkin musulmi sa Abubakar na uku a Sokoto. Da ya je ya gaishe shi, ya faɗa wa sarkin musulmi, sarkin musulmi ya ce mashi, yaro ba za ka iya wannan aiki ba, muna faɗi ne a tarihance, ba dan wai yaron ba ne, amma a wurin sarkin musulmi shi yaro ne. Ya ce ba za ka iya wannan aiki ba, za a kashe ka. Ya ce ya yarda in dai akan addinin Allah ne. Don haka Malam Sama'il Idris ya ce abinda nake so ranka ya daɗe ka samun albarka a cikin wannan aiki. Ya ce Allah ya albarkace ka. Har ya tashi ya fita sai ya ce mishi dawo. Ya ce za su kashe ka. Gusar da bid'a a wannan ƙasa, ka bar mutane su je su haɗu da Allah. Wanda Allah ya so ya wa gafara, ya wa gafara. Wanda Allah ya so ya wa azaba, ya wa azaba. Amma gusar da bid'a a wannan ƙasa tana da wahala, dan ta zama ita ce addininsu, ita ce mu'amalarsu, a cikinta aka haife su, a ciki suka tashi. Ka ce za ka gusar da ita? Ya ce a wurin Allah nake neman taimako. Sai ya ce to in har haka ne, ka yi kuskure in ka gusar da bid'a ba ka tsaye da sunna ba, me yasa ba za ka ƙarasa da wa iqamatul bid'a ba, wa iqamatus sunna, wa iqamatus sunna? Sai ya karba. Da nan ne ya je yana kiran kungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, al'ummar da ke gusar da bid'a kuma su dafa sunna. Sai sarkin musulmi ya ce to kaga ta yi daidai da la ilaha illallah. In an rusa shirka sai a tabbatar da tauhidi, in an rusa bid'a sai a tabbatar da sunna. Wannan shine tarihin wannan kalmar da ake cewa izala a ƙasar nan, da kuma tarihin ɗan izala, da kuma cewa ƴan izala. Ma'ana mutane ne da suka fito suka ce za su gusar da bid'a, za su tsayar da sunna. Waɗanne siffofi ne siffofin waɗannan mutane? Kaga dai siffarsu ta farko suna faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sun yadda Allah kaɗai ake bautawa, ba shi da abokin tarayya. Sun yadda manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Allah yake, Allah ya aiko shi. Suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaunar sahabbai, suna kare mutuncinsu ba dan komai ba, saboda sahabbai su ne waliyan farko
bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka waliyan farko bayan annabawa su ne mabiyansu, ƴan izala gaba ɗaya suna so, ba su taɓa zagin wani daga cikin ainihin manya-manyan waliyan Allah daga cikin annabawa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa irin tasu har tashin alkiyama ba. Wannan ita ce ainihin siffarsu. Sa'annan daga cikin siffarsu suna son gaskiya da kuma yaɗata, sannan kuma suna bin gaskiya da kuma tsayayya a kanta, sannan suna kare gaskiya ba tare da sun yi kara dangane da kare gaskiyar ba. Sa'annan kuma suna da watsi da bid'a da kuma rashin kirkiro bid'a da rashin goyon bayan bid'a, sannan ba sa yi wa bid'a kara don ba abin da ya hada su da surukuntaka da ita. Ina fata an gane. Suna koyan karatu da ilimi kuma suna yada shi, kuma suna bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun tace ingantacciya daga cikinta, sannan sai su yi watsi da wadda take ainihin ribabbiya ce. Yan izala su ne wa iyaye biyayya tukuru, suna girmama manya da kuma sanin darajar na gaba da kuma bin ainihin wato na gaba a bisa gaskiyar da na gaba yake a kai. Wanda duk bai san yan izala ba, waɗannan su ne yan izala. Mu kuma da muke maganan nan mu ne ƴan izala. In baka taɓa jin maganar ƴan izala ba, to yanzu da kake jin wannan maganar muryar ɗan izala kake ji. Kuma ƴan izala ƴan izala ne da kansu suke magana yanzu, ba wani ne yake ruwaito maganganunsu ba. Don haka waɗannan su ne ƴan izala.